Baba kana yin kira. baba. Na launa mu. Allah dan isa gida ka dan ci komai wuri. Abinci kan bada dan. Wala babu ne. Babu shi ha. Wala babu shi. Haba. Kai gamanci na wala babu shi. Ka san Buhari yanga da ake kowa ta taba. Haba da Allah. Na. Ko ka ga wani yaro ya buga? Yaro? Wani yaro. Kana mi yaro ya buge ka wani na? Wallahi ba. Kai. Kai mu sayar Mu Allah. je. Mu sayi. Gashi nan. Nana. Wa. Wanda ya buga. Shi na wallahi. Buro. Wa shi na ga. Wallahi shi na buga. Shi na wallahi. Wallahi sai dai wannan ga. Shi na wallahi.